na amince gidan ka in zauna. Nai nisa ba na jin ku bar ma kira na. Sai na je gun masoyi rike ni da salama. Soyayya gaskiya ce zan yi raina wanda yake har cikin ta ni ma da na zauna. Tarbiya ko a ƙarshe ashe akan gane mai ita zan ta kanka da kansa san nuna. Bayi dare ban masauki gidan ki in kwana. So ka shige har abinci zama ka kwaɗar rama. Rage sirri sai mai sirri da bari a cikin taurari. Mai haƙuri shi ke kan tsari. Ka zamo da gari ba ai maka gori. Ni nazari can kafa rike ce na saka buri ta gari. So da kai ba na halin ki in kama. Kai na fitar da kai nake son marayu. Na ga kana da tausayi gun marayu. Zanen dutse hali a ce ba ya koyo. Na rabo cikin ka ko za na koyo. Gawanka kwalliya kai na kira da dan gayo. Mai sa'a dan masoyi banyin na dama. Jirgin so. Waƙar jirgin soyayya Waka ce ta nishadi. Dama ana jin ta tun farko. Tun yana kiɗan sai nake jin waƙa tana shiga jiki, kiɗan yana shiga jikina. Jirgin soyayya mun hau mun lula. jirgin so za ya tashi ke ɗaya ke jira irgata duniyar so ke ce da sarauta. Jirgin so za ya tashi kai da yake jira. An gata duniyar so kai ne da sarauta. Wakar Mansur amma ni nakan ce mata jirgin so, haka nake kiran wakar. Wato waka ce wadda ina fara jinta ba abin da ya zo min a rai illa Mustapha M Sharif. Raye-raye ne fannin sa ne wannan. Saboda haka sai na daka mai komai da komai na ce sai rehearsals din su menene in so su ba da date din shooting din. So su suna rehearsals muna shooting. Da muna gama sai na tambayi Umar yaushe kaga ya kamata a shooting waka na, sai ce nan da kamar kwana 7 ma za a yi shooting. Sai na ce ka tabbata kwana 7 saboda ni jarumi ne kuma na san yadda rehearsals din waka yake. Nake ganin kamar shi tun da sabo ne a wannan fagen mai yiwa zai buƙaci irin sati 3 na ayi rehearsals, sai ce ina nan da kwana 7. Abun mamaki da muka zo shooting din waka sai na ga to the T kome ya ɗau step din gaba daya. Ni dama gaskiya ina rawa abu ne wanda nake so in yi shi sosai. Shi yasa a cikin waƙoƙin da aka bani in yi na Mansur na zaɓi na yi waƙar da zan iya yin rawa a ciki. Shi yasa na yi waƙa ta jirgin soyayya, kuma ita ma ta zo da abubuwa daban, musamman yadda za a yi shooting ɗin waƙar ban yi rehearsal yadda ya kamata ba. Na roƙi alfarma ma a ɗaga shooting ɗin wannan waƙar saboda ina so na koyi rawan sosai domin ƙayatar da mutane ita wannan waƙa. Aka bani kuma dama. In taƙaice zance dai wannan waƙar sai da na kai wajen ƙarfe 2 zuwa 3 na dare ana gobe za mu shooting, ina ta koyi rawar domin ba na so na yi felin. Na roƙa a ɗaga min
lokacin shooting din aka daga kuma a zo yi a ga ban yi abin da ya kamata ba. Kusa ranar gaskiya ban yi bacci ba sai da na tabbatar da cewa zan yi iya kokari na akan wannan waka. To gaskiya da yake ranar da zan zo a ranar za a yi shooting din wakar, da yake ina wani location, to bayan na tashi sai na zo a ranar kuma za a yi shooting din wakar. Amma da farko gaskiya na ji tsoro saboda dai na ga wakar ta rawa ce. Na dawo wanki na zo bako da sallama kai kawo na yi karshe a kauna da sindima kin jawo na yi lokacin da ya gama waƙan na sake jin ta yadda ya kamata, sannan na samu izini daga shi mai kamfanin FKD ya ce lalle wannan waƙa kai za ka yi choreography ɗin wannan waƙan. Na ji daɗi sosai saboda dama na yi tunani me zan yi akan waƙa, sannan na nemo wasu daga cikin yarana muka zo muka fitar da wannan rawan, wanda yanzu haka waƙa dai ta zama waƙa an sa ta a cikin fim ɗin. kai na fitar da kai nake son marayu na ga kana da tausayi gun marayu zanen dutse hali a ce ba ya koyo na rabo cikin kako za na koyo gawanka kwalliya kai na kira da dangayo mai sa'a da masoyi banyin nadama. Sannan kuma akwai wani abu da Mustapha ya yi a cikin wannan wakar, wato wani formation na FKD. Na ji daɗi sosai saboda wannan wakar irin waƙoƙi ne wanda suke shiga zukatan mutane, suke san saboda yanayi na raye-raye da ke ciki. Kuma shekara 17 kenan da kafa FKD, a daidai wannan lokacin aka yi shooting ɗin wakar. So da aka sa wani abu a cikin wakar sai na ji daɗi, sai nake amshi nake cewa ka san cewa yanzu kamfanin mu shekara 17 kenan. So wannan abin da ka sa a cikin wannan wakar ya zama wato Mansur kamar wani sadaukarwa ne da muka yi ga 'yan kallo, mu faranta musu rai saboda wannan shekara 17. Wani abu kuma da bani mamaki a yin wannan wakar shi ne ita yarinya wato Maryam Yahaya ta bani mamaki in the sense that ba a yi wannan gwajin rairayin da sauransu, rehearsals da sauransu tare da ita ba, sai daga ƙarshe aka zo lokacin za a yi waƙar aka nuna mata abubuwan da za ta yi, kuma abun mamaki lokaci ɗaya ta yi saurin ɗauka. Yarinya ta yi ƙoƙari sosai a wannan waƙar mai suna Julius Soyayya, kuma ina ganin cewa 'yan kallo wannan waƙar za ta zama kamar national anthem ne a gare su. Daidai da suna yawaita son waƙar abin da ya fere na zane fitar in hutu zaka ce, to amma ina ganin kamar wannan ita ma tana da wani siga nata wanda zai sa su ta. Gaskiya baitin da ya fi burge ni, na tarbo ungo kauna rike ka adana babu dabo ka tsaya ci a zuci kashi na kai sabo kuma tsoho akan kake a raini babu kwabo na aminci gidan ka in zauna nai nisa ba na jin ku bar ma kira na sai na je gun masoyi rike ni da salama. So a ɓangaren koyar da rawa bani da matsala da Umar, saboda duk abin da na nuna mai yakan ɗauka, kuma ko faɗa na mai don wani lokaci idan na ga yana wasa a kai ina nuna ɓacin raina, kuma yakan dawo ya tsaya ya mai da hankali ya kuma yi rawan kuma mu zo a yi shi yadda ya kamata. Gaskiya na yi waƙoƙi da dama cikin albums ɗina da na rawa, to kuma ina ga Jirgin Soyayya ita ce tafi kowane waƙar da nake yin rawa a cikin waƙoƙi da na yi tun daga albums ɗina zuwa ita shi kan shi fim ɗin. To ina da tabbacin cewa 'yan kallo za su kalli abu mamaki daga gare ni a cikin wannan waƙa ta Jirgin Soyayya. Da bari a cikin